ciki yau nake ga masoyina. Allah ka kare min shi cikar muradina. In za ya je wajen nema domin bukatata, ka bashi sa'a samun saka inganta. Wahala ko tsanani rabu ka sassauta, kullum ya dawo gida lafiya nake fata. Ilawa inda duk yake ka kare shi, ko da makiyin shi ya zo ka kauda shi. Ana uhubbiki al-lughatul arabiyya, soyayya ta ni da ke sai dai darasin farko. Ana uhubbuka al-lughatul arabiyya, soyayya ta ni da kai sai dai darasin farko. A soyayya ba abin da ya kai ƙauna, wanda ya so ka so shi don kusancin juna. Na yarda da ke zan baki dukkanin sirrina, ke ce ɗaya tak na rike babu kamar ki a ruhina. Na yarda sai ke babu kamar ki a guna, ki riko da hannuna kinji mai suna. Ni a yau na samu gunin da ke kishina, mai sani farin ciki cikar burina. A kullum wanda baya sun ganin kokana, na yarda da kai cikin zuciya babu ya kai gona. Kai ne na farko, kai ne na ƙarshe, kai kaɗai nake so dole yau na kira ka da hobina. Kira ka da hobina. Idan ka ji an ce zo mu zauna ba a saba, gani da ke mutuka raba ba mu yin gaba. Na aminta da son ki a zuciyata babu ta baba, zama da ke da ran dam zana rike ki kam kam kam. Bani barin ki sam sam sam, kin ga kyala faro ki dau zamzam. Bani barin ki tun da ku soyayyar ki na raina. Ba na jin komai sannan ban ganin komai, sun ka kaɗai na rike domin ka yi mun komai. Wanda kamar ka cikin rayuwa ta kai komai, ka haɗu ka yi fes fes fes, ka iya takun kwas kwas, ta ka da kin fari tas tas. Kai da kaɗai wanda na bai wasu da ruhina. Idan so ya kai so ya kan sa ka zanto wani sarki. Har yakan sa wasu taho har suna yin faɗi. Babu dalilin da zai sa min har ya sa in barki. Na ji a raina